To, nan shi ne cikin bidiyon yadda ake gudanar da wato jana'izar Ayatullahi Ali Alkamna'i wanda ya rasu sanadiyyar wato rigimar ko kuma mu ce sanadiyyar yaƙin da aka gudanar a ƙasar Iran da kuma ƙasar Iran sun gudanar da yaƙi a watannin baya tare da su da Amerika da kuma Isra'ila, wanda kowacce daga cikinta suka yi rashin manya-manya jiga-jigai. Amma sai dai ƙasar Iran ta fi kowace ƙasa samun asarar manya-manya kamar rasuwar Ayatullahi Alkamna'i. Tabbas rasuwar Ayatullahi Alkamna'i ta jijjiga duniya baki ɗaya, wanda watanni 6 baya da suka wuce tun bayan rikicin da aka samu nasarar kashe shi. Shi ne shugaban juyin juya hali na ƙasar Iran, wanda a halin yanzu kuma za mu iya cewa ana gudanar da wato bukukuwa ko kuma mu ce ana gudanar da alhini da kuma wato yadda ake gudanar da jana'izar Ayatullahi Ali Alkamna'i, wanda ba shi kaɗai ne ake gudanar da wannan jana'iza tasa ba. Idan ba ku manta ba, tun a baya mun ba da labarin cewa lokacin da Ayatullahi Ali Alkamna'i ya rasu ne tare da wata yarinya a riƙe a hannunsa da kuma iyalansa, matarsa da suka haɗa da ɗansa. Sai a halin yanzu muke samun bidiyoyin yadda wasu ƙasashe daban-daban da suka haɗa da Oman, Qatar da sauransu irin su Falastin da dai sauransu da suka wato kai ziyarar inda ake gudanar da jana'izar Ayatullahi Ali Alkamna'i. Kar ku manta kuma kar ku sha'afa, kuna cikin bidiyon ko kuma kuna cikin tashar tamu ta Sharshi 24. Ku yi ƙoƙari ku ci gaba da bibiyar mu domin samun cikakku kuma shahararrun bidiyonmu da zarar mun ɗora. Tabbas a halin yanzu an samu wato bidiyoyi ta inda za ku tabbatar da cewa manya-manyan jiga-jigan ƙasashe daban-daban sun wato halarci gurin wato jana'izar Sayyidi Ali Alkamna'i, wanda a halin yanzu an naɗa ɗansa wato Mustapha Kumaini a matsayin shi ne jagoran addini na ƙasar, wato jagoran juyin juya hali na addinin Musulunci da ke ƙasar Iran. Kamar yadda muka ɗora muku bidiyoyi da dama, za ka ga mutane da dama suna ta alhini na rasuwar wato shi kansa Ayatullahi Ali Alkamna'i, wanda tun bayan rasuwarsa sai yanzu sai da aka gama tattara wato dukkanin wani tsaro da za a sa a birnin Tehran, inda za a gudanar da jana'izar tasa ne a birnin Tehran, inda mutane da dama suka je can gurin wato jana'izar tasa. Tabbas jagoran juyin juya hali wato Sayyidi Ali Alkamna'i mutum ne babba wanda ƙasashe da dama sun daɗe suna damawa da shi. Sai a wannan karo aka ci nasara ko mu ce wato ƙasar Amerika ta kai wani hari na bazata, inda ta yi amfani da wasu ƙasashen wato ta yi amfani da sansanin ƙasashen wasu ƙasashe daban-daban, ta yadda ta samu damar kai hari wanda ba a san da zuwansa ba, inda ya yi sanadiyyar mutuwar Sayyidi Ali Alkamna'i. Tabbas mutane da dama sun yi alhini fiye da yadda ba a tunani na rasuwar wato Sayyidi Ali Alkamna'i. Wannan kaɗan daga cikin bidiyoyin da muka yi alƙawarin kawo muku kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku kasance da mu domin samun cikakkun bidiyon daban-daban da zarar mun ɗora. Mun gode, ku ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe. Sharhi 24, Sharhi Live 24 TV, tashar ku ce da take ƙoƙari gurin kawo muku manya-manyan bayanai daban-daban da aka samu a ƙasashe daban-daban. Tabbas ƙasar Iran ta karɓi manya-manyan baƙi da suka haɗa da Saudiyya, Oman, Qatar, Falastin, Pakistan, Indiya da dai sauransu, har da Najeriya da Sayyidi Ali Zakzaki ya ƙarasa a daren jiya, wanda shi kansa mun ga bidiyoyinsa da kuma wasu hotuna da suka bayyana, inda shi ma ya je gurin jana'izar da ta'aziyyar rasuwar Sayyidi Ali Alkamna'i. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu mai albarka da kuka yi. Ku kasance da mu kuma ku ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe. Da zarar mun ɗora bidiyon mu za ku samu a cikin wannan channel tamu mai suna Sharhi Live 24 TV. Mun gode masu sauraron mu. Ku kasance da mu a koda yaushe.